Wai ubangidana ne ya ce shi ya hango wannan ku ba tallan tsere za ku je ba tallan goro ba ba. Akwai wata har yanzu mai bai ga me za a yi da shi ba kuma yana son ya je wani. Shi kenan mu je zuwa DJ. Mu je zuwa.